ga jam'iyyar NDC mai lasisi taro fansi ni NDC ko ba sisi nemo jesi girma masi da kafi HD Dr. Shamsuddin Aliyu Sa'adu Hotoro PhD Dr. waka ta sauka ni NDC mun danguma a jam'iyyar NDC kun ga mai karko ce kuma mai faɗi ce ku sani mun tace jam'iyyar NDC ga al'umma gata ce ga shiri yayi shiri kwa jam'iyyar kowa ce dan a kawo canji da tsintsiya banza ce dan ciki sun kauce dukiya sun sace hakuna sun kwace muna cikin NDC. Turkash wannan ce sabuwar wakar Tijjani Gandu wanda ta tayar da kura bayan komawarsu jam'iyyar NDC. Idan ba ku manta ba, a baya-bayan nan ne Tijjani Gandu ya koma da mai gidansa suka koma jam'iyyar ADC inda aka samu rashin jituwa, haka zalika suka tarkato kayansu suka komo wannan jam'iyya ta NDC. Bayan komowarsu ne inda ya fito ya waƙa ya bayyana wa duniya cewa su fa sun canja sheka sun koma jam'iyya ta NDC. To amma menene ra'ayinku? Kuna ganin 'yan kwankwasiya baki ɗayansu za su koma jam'iyya ta NDC ko kuma kuna gani za su ce ana musu wasa da hankali? To amma ni a yanayin tunanina 'yan kwankwasiya fa 'yan amana ne, ba za su watsar da jagora ba. Ku faɗa mana ra'ayoyinku sannan ku danna mana subscribe.